wuka ta zo wallahi shafa nayi ban haka shafa'a take haka ake shafa an taba wasa da rai a gafarce to tunda abin haka ne kai yanzu kai za ka rika yi wallahi kai za ka rika ba haka bane sai ka gwada kai ni zan rinka mai da kai ta ni da ban saba zama akuya ba zama akuya za ka zama wallahi za ka zama wallahi za ka zama sha'afa nayi ba ni shafa hakuri ni da ban saba zama akuya ba ka zama da ni akuya kuma tsinan mahauci ka haɗa ni Allah ko wallahi mutsiyaci ma ni din nake ganin mahauci ma ban taɓa ganin irin wai dakata da ka dawo din bai firgita ba ina ya firgita wai ai an gane ni ma damfara ne da kadda da inna lillahi na kwaci kaina ai tafi karfin komai ka ce ga ai kuma su ba su bani ba ai kai ka kashe ni ko nan na ranga kuka wai ni tambayar madar wannan mahaucin ko anya ba uwarsa ɗaya ubansa ɗaya da mutuwa ba gaba ɗaya kai ai daman ban siyar ma Allah tsina wani liman da aka kama mai kwalagwalan idanu ya kusa ya ƙara sani kuma ka ga ba nan ba kan bakana kai za ka yi a ina wallahi kai za ka yi baka isa ba wallahi baka isa ba kai za ka ci gaba da zama dan ni kwa ɗaya ba zan zama ba wallahi ira jikan mai kai sarki haka ina na ne ya ga ba haka wallahi ga wannan mai fara ke kiwo wallahi dan ai kai da yake mai san kiwo ne a ni kan akwai a ba sai kenan ba sai a daidaita Allah sai a daidaita kaga ko wallahi in ga maka wannan yanzu idan ya sabe idan wannan ya riga da ya sabe wato mamaki zai bayar to yanzu wannan kafa sallalai ya don Allah a taimaka man a taimaka a sayar min da shi na zan bada to ba kasuwa to don Allah a taimaka da zan bayar ka jaka wannan 5,000 5,000 5,000 jaka nawa kenan jaka 25 kenan jaka 25 kenan to don Allah tunda ni ba dan sari bane a sai mun da shi jaka 13 man kuɗi hannu tunda dai wannan abu duk taimako ne layyan nan idan aka yanka aka yi da shi kai ma za ka samu lada kuma kai da kafa da fata ma ai dunaka ne wanzan duk da dai baka san yadda ragon nan yake da nama ba amma dan ba dan kanwa tashi ta mana bar uba bai kawo kar ita da balli bai sama da shi ba dan mana kawo kar ita da balli ba da ya cizo a baya yi to tashi maza ka kawo kuɗi dan rago shi ka san ballin rago an sayar mun a hakan an sayar to gashi wannan fa saboda kar ita da balli fa nan shi kansa ya fi sabo wallahi Allah to madalla Allah ya saka da Allah ya saka da Allah ya saka da ba ka ji ba to ka je dubiya ne da wannan yaron dan gidan Amada me haƙore gautar au me wannan dan gidan Zabiya mai waka me ya same shi ai haƙo ne haɗuwa ba ka je dubiya ba kenan ba san su dama wannan yaran komai suka ba za su gaya mana ba tun da mu ma masu ke ciya da to kuma dai duk wannan hasada ce bare kuwa bari shigar daure to madalla yana shan ruwa haka bakin kirin koko sai dai an gauraya ba wanda baya sha kai kuma da zaka kiwo ai za ka gani wallahi Allah kai amma fa na dai dan banza dai ba ni wuya ni ma wallahi sai sha ni da aka auna ni kaɗan ne fa ban zarci lahira ba an samu wuga haka nan Allah ya taimaka sai na da daidai shi ma zai ci ubansa dan rago a ce buhun dusa ba zai kwan biyu ba ka cinye shi kuma ba ka karuwa wannan Muhammad Dangana ya gari ina gajiya kwana biyu wajen maki dillali zan je ko ka ga motsin sa a gida ba nan kuwa rago ne dama zan sayar a to ni inda hali sa nayi to kuma ni naga kaman ni dai bai mun ba inda hali ni ina son sa to a wannan ai ba wani abu bane sai mutum ki yi ko a yo dama mana
koma can mu koma can wannan aido gida ne dangana ragon nan ko kyauta kace in baka shi Allah na tuba ba sai a bada shi ba rike shi kaji ka kuwa dan lallada shi kaji a kware kuwa kai dama kai dan mu ma tsaki sosai kware kuwa yayi to ya yake ni dai jaka 13 da sai kuma ya ci min dusa ta doshi ta jaka biyu wannan batun magana kudin dusa a bai shi kenan na yanki kafar wala ke yawa domin ni amince da kai kwarai kuwa ka buga ka kwarai kuwa yawa kamar da ka dai kudin da gari ni zan mai maka shi an dai yi min camama kenan a wannan ce kace kaga wa ga yara suke ta da camama ya gani ka shi haka ka uku ka dai dan kara wanzan a'a ka dan ya fa wani abu wanzan a samu da kan dai ni da kai wanda abun nan yi ba komai kawo da ka shikenan kawo ai gida ne wallahi kuwa da mun kuwa wannan gagan hinan faragen girma ne da ragon nan kaga akwai duku an masa aihuwa to da mun kasan dana ne to yi wala na yi masa ajiya a lokacin kwarai kuwa ga wannan gani to ya uku ne nan da 10 ne nan to yawa kasan kudin ana yi ana wannan to ga wannan to yawa to shi kenan ba kuma na ada ko da yake dai daga ni sai kai yawa Allah ba yawa daga ni sai kai Allah madalla ai ko akwai babban shaida tunda dai akwai Allah a tsakani kwarai kuwa kan kuma madalla to madalla an gode Allah sanya ni na fasa mai da Allah sa da gode zan koma baya ayo kuma tunda bukata ta biya kwarai kuwa an mun camama kai iya shege ni ma nan maka ka ji tafiya ma ai ka an banza na an mai gida musamman gashi ba so au ka dawo sando yawa gashi alƙawarin amma ko mai gida ragon nan ko zai mai a kure kwaye ne na ga shi mai gida amma wannan rago dan Allah sai ka ce an baka kyauta wannan laifa kuma ga miki arha Allah ga miki wannan shi ragon nan kafin in karasa kasuwa sai ga wanzan ragon a hannunsa shi ma yace zai je kewa na ce ni kuwa me kuwa kai daman nema wannan alƙawari duku ɗara kisan matar tana da ciki isa mu shi jaka 13 ba wa zai siyar maka da wannan ragon jaka 13 haka yake kaga a gwarance fa 2000 nawa kenan 26,000 kenan ko a 2,000 da 600 yawa amma ko mai gida ka caba ai gidan shi wanzan ai tsohon aminin ka ne amina ne karakon ko da yake kiwon gida ne har ya saba da mutane kuwa kaga kamar ni ne kiwon sa kashi ni ma ina sha'awa na mai gida dan Allah da annabi ka zo ka fita da ni mai gida la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rabi ya kai mu gidan rahama mahau jirgi mahau gobara. Ni ina can na shan wuya kai kana nan kana lissafi. amma kai wallahi baka da hankali daga zuwan ka sai ka tarki kuɗi A wai ai dan kasan na sani ne. To ai kai baya ta haihu. An yanka ta tashi. An zo a jikunya. Wallahi an so a jikunya. kamar ya an so a jikunya A gidan sirkanka nan ka sai da ni. dan Allah Wallahi can aka kai ni. amma dai baka yi musu bayani ba Ba wani bayani da na yi. Ni ban san lokacin da ka danna ba. Kawai ni dai ina rago. Shi wannan mai kusumbin yana ta bayani da uwar gidansa mai kama da duro. Katuwan nan kai na ga shirgegiyar mata a wajen nan. ba Ca ta ce alhamdulillahi an sai wannan rago jakawai ko 13.
suna ta yi can na gaji da riko saboda sun mun mugun ɗauri cikin nake kawo numfashi can da Allah ya taimake ni na matsa sai ka matsa kana matsawa to ni ba ma san na da mutum ba sai na ci gaba da kukan rago Allah ya kiyaye ka ina ganin na da mutum sai kai ta kare zakara ya ba sa'a wallahi ai dai ba a bayani ba ko ba wani bayani ka san ita wannan rusheshiyar ai dole ta so ta yi murna ta ga rago amma ban na zargin sun gane ni to amma tunda a firgice suka tashi ni na san yadda zan yi abin nan yanzu dai abin da za a yi abin da kasafi ya kama ka banna ka san in yi gaba zancen a kasa ma ai bata taso ba to tunda na tabbatar an gane ka za su zo su tafi da yasu to ka ko dole sake sabon aure to me zai hana tunda ka nemi ka janyo min asara abinda zan baka zan jan ajiye a asusu na to in balliya ta yi kenan in fito da su aura to shikenan ka san yadda muke yi ni ma wata ran zaka zama ragon kuma ni ma in ki matsawar to dan na yarda da wannan ka ci kana sani biyan bashi ne zan dawa da shi sai ranar da kai ma ka zama ni kuma zan ki matsawa alabashin an kai ka an yanka shi kenan in karbi kuɗi in yi gaba Allah to kaji bayani da gangan nake yi to dan wana ka nake tafe na to na tafi na ga 1000 abinda kai dai shi za a yi ma haka yake in kai sai ka ba a hankali kai kanka ka san a Kano aka haife ni to shikenan ni da aka haifan a lere ba shi ka gaya min ba kai wato tun da aka haife ka a leren nan ka ko gashi dai ka shigo cikin mu kana amma ba ka rabo da warin burkutu to ya za a yi ka san mu zage gadan kenan burkutu kai gadan kenan ai namu na zage shi kuma daren ku a haka ita so alwala ma da burkutu yake yi bari sai ka je garinmu zan nuna maka asalin burkutu a Zaria in banda shehu ma ya hana mu ai da abin sai ya fi haka ko to shi babban yayan namu yanzu ya koma fim Turoki dagawa ya za ka nima nan ga dama laila kalolin nan wallahi an gyara shi yayin kyau sai dai barka lafiya kalau madalla lafiya kalau lafiya lau ya harkoki lafiya dai ko na dan huta nake zan je kasuwa to ragon da sayarwa kenan wallahi ni da nake nema ka ga fadi ta zo daidai da zama fadi ta zo daidai da zama ni da nake neman na kiwo ka san inda mana ruwa ya fadi to mai hankali yakan sai dabbobi ne ya kiwo in ya daure kafin kakan sai ku tashi da wanda ya shuka masara gaba daya to wannan rago nawa zan biya da ike kai ne to kuma kiwo za ka yi ko na'am bayan kaza ka bayan kazan bani da zan kiwata to ba da 5,000 to nawa ne zan biya tsakani da Allah tsakani da Allah da yake kai ne ba da jaka 5 na shiga uku ba fa jaka 5 ba 5,000 nake nufi 5,000 ba bawan Allah da ya kaɗai rage min iya man dai bawan Allah nawa ka san ragon nawa ka saya jaka 10 me jaka 10 jaka me 10 amma lallai na shiga uku na lalace to bawan Allah me na shiga uku ka lalace ciniki ne fa jaka 10 bawan Allah ko kana nufin kayan asara ke alkura ko kudin kitso wannan ko kudin kitso ne wallahi na ba da fiye da jaka 10 wallahi tallahi ai ko kudin kitso ne na ba da malam ba wani bata lokaci ka sayar in ba za ka sayar ba ni ma kasuwan za ne je ka kasuwa je ka zo ba Allah na auna ka na ga da gaske kake ba Allah
ni da na nuna maka kai bako ne ɗan gari ne yawwa kai amma ka wallahi Allah wai ka shiga uku na lalace ba wani asara wani dan wajejen mu ne kai riga nan nawa ne wai har kirkita ya rasa yadda zai tayi ta gobe zan miki kitso dan miki kitso a unguwar ku yake a unguwar mu yake ai sunansa danja wutar baya in ga da an ce danja to shine to ai na sani da saura fito da su to ai ba ya ne kuɗi ba za a haɗa su ba ka san abin ne fa duk abin wallahi da ka bai cika ba fa gaskiya ne saboda ba na son cuce ka din ne ni kai ne yanzu na ƙarshen nan lawa ne amma sauran da ba lawa ne alaga wata madalla sai jima madalla sai jima ai ka gani nan banza ai kai da kai wallahi kai ga ka lalace billahi la zai zama kai ga ka lalace wai na fausa ne masa shi ina nufin ni ne na shiga uku na lalace nan kwa shi ne ya shiga uku ya lalace ba na ga yadda za ka kai kudin kitso ni ba ni kudin kitso da zan kai billahi da zai ne so yake sai ya halaka ni Allah ya sauke amma ibro ya cuce ni ya cuce rayuwata yanzu ya ma Allah ka ma tsalla ya ibro da mutum ka ga na cikin kokoni a jikin dirka ma aka daure ni da wulakanci wayo Allah na kai wayo Allah kai na jin farin an bayan kanu za a yi kaji sana janawa sauka da Allah ba ta ka ba ibro ki kalmo ban ki ba wallahi sun yanda yi min sai ammar wallahi ki kali biyar ni ma sai wallahi sai samar wuka ki ma da na motsi wallahi da na alquran wallahi sai na ga dama annan gurin yace zai magani na ni gwaran maganin sa dan banza ya ma da na wallahi lafa dan bazan danna kin ba yake da mutum arziki ne kai alƙur'an san mai da kai jarka ma yanda za su tsorata amma tun da iya shege kake ji ba zan wannan kai ga magari mugun dan mukulli ke gudu sa gudu yayi wallahi sai na rama billahi da la ilaha sai na rama wannan ba irin wancan bace ita wannan za a iya mai da mutum mata kada ko ma mai kaga dama za ka iya mai da mutum ya ƙari tsiyarsa inda ni ke magana wallahi da ni ke magana sai ya sha wuya zarauka na ba Allah ya buru kuma za ni dawo wayo shi kenan tafiya ta zo gwamji ko ka danne mun ragon nan kwance shi ka danne mun ka rike in fa ya tsinke za ka biya ni abu da ya tsinke sakar banza sakar wasu gabjeji da kai amma ya goyi ya har nan da neman shi can yawwa kai taurin kai ta kai sakarai ka danna abu ka kasa sakaran banza ka ta kai ƙato a ce irin wannan gida goye gagare ka an danne kafe min ka wala zai ya ci uban sa wilayi da zai kai inna lillahi inna ilaihi alquran kana sake shi kai zan yanka wallahi mutum ne alquran ba ruwa na ne ba za a asara kai baki ne wallahi wallahi ba zan asara ba wallahi wallahi ba kai ila
alƙura ba za a asara Allah kana tashi zan zulmu ga maka na ragon tukuna na baki ne wallahi baki sai ne asara mun ka koma wallahi baki aka yi mun ba ruwa na gaba to ni da baka ya mutun da wannan zama rago to ni ba zan asara ba ki Allah biya ka kudin ka ni ba zan asara ba biya ka kudin ka ina alƙura ko ne ba ka shiga alƙura ba zan asara ina ya mutun da ba kai don na mai Allah ya ba ruwa na Allah ba ruwa amma ka baki aka yi mun abu ne ba nan maka kai wallahi da Ali ba nan ba wannan narke ke rago ina alƙura ba zan asara sai da kuma alƙur'an ba za a fara ba kai wallahi Allah sarki ba ya ka gani da ya alƙur'an ya ka gani na duba nan ka gani duba nan ka gani to duba nan sai ka gama nan ka ya na ga kabo ba da gomma mutum ya ba da gomma mutum sai na kai shi ma har an samar wuka wayo Allah wayo Allah wayo Allah wayo amma baka da mutunci baka da imani wallahi baka da imani sai ka nemi wani na shiga uku sai ka nemi wani dan ni na daina na tuba na ga halaka tazara ta da kiyama bai fi kilomita 1 ba wallahi na samu rayuwata a guje kai bi irin wannan wuka ba kai ga yawa jini na wuce kaki ka danna tun ina ragon nan kaki ka danna tun ina daure aka daure na jikin wani pole in gaya maka ga rana ta da kibol din nan ina ji ana wasa wuka kai sun kai ni kan wallahira wallahi sun kai ni kan wallahira ni fa ba bawa bane ba bauta na zo yi ma ba ba kuma zan zama karan farauta ba da ni da kai mun yi hannun riga daman ba tare muka zo duniya ba zuwan ka daban na daban dan Allah in tambaye ka ka gan nan kai in tambaye ka mana na jin ka kana zuwa Kaduna aiko sosai kuwa kana zuwa Kaduna daga nan hallere kafin ka kai Kaduna babu ina makarantar sojojin nan ina makarantar sojojin nan ta ina ta Zaria naji me kaga an rubuta a bakin gate din no going back to haka wannan sana'a take no fear no mercy ba sani ba sabo to to shi kuma baka isa ba ni kuma no retreat no surrender wallahi ina ba zan ba baka isa ka surrender ba wallahi ai ba zan yi ba to in ka ce wallahi sai mai da kai gada ai baka isa ba baka da wannan lakanin wayo Allah ya baro wayo Allah kai daga wasa kuma ka san duk shekara mukan nan taba wannan wasan gautan haba kai yi baro don Allah don annabi ka dada ni yanzu na shiga uku na zama jarka kuma sai a zuba man fetur ai dole ne wallahi sai in tuwa sun yawo ya baro ko warin ka nan zurmani ba na so a rayuwata kai ka haɗu da fetur don Allah da annabi ya baro wayo Allah kana son wani abu ɗaya kai bin waƙar Indiya waƙar Indiya to Hari Rama, Hari Krishna, Hari Rama, Hari Krishna. Chire kan chire, nik meri jani, loko jani jani ho ho. Dan iboro, nik meri jani, dan iboro jani ho. Oh nahi, mere iboro nahi. मेरे कहो इब्रो ओ दिल के हानि मेरी कहानी का लल्ला संग इब्रो मेरी कहानी रोची नजर का कंचीरे बीच मरी जा dan banza mai kama da Ali Lihoru dan Allah da Annabi Ibro kace shi rayuwata wajo Allah na zama sai ka ga min yanda kuke da dan gidan Amada kwalkwalati bicana alkin sasa anduwala balkumin bitati a lere na zariya ho lere mai fitsari a tsaye lere mai aikin tarayya lere mai bukatu suminti lere mai aikin bauraye lere tsohon kwarto lere
to na yi lere a'a wakar Hausa wannan wakar sun za a sha burkutu ne mai gyaran gado ba zai gyara madubi ba shi gurgu ba zai ƙetare rami ba idan ku ya ƙetara ba zai miƙe daidai ba muna magana da kai yanzu ya kake so to Allah ya buro ka ce ni ka ce shi rayuwata bari da kai kai Ibro na'am bakwai ubanka dan iska mara mutunci ni za ka yi wa shegantaka ni za ka yi wa rufa'ido to yanzu na karya rufa'idan na karya shi me kai na Allah na kai an ce an ka shafa kai shi kenan ya shafu to sai dai mu zama gaba daya kai na bi garayin mutunci kuma rabuwa an rabu kuma ka san kuma zan sake zuwa amma farauta ba wallahi karya ko wayo Allah kai daga wasa kuma a ba wasa kai wasa na dana maka wallahi ba wasa da Allah do annabi alquran ba wasa ni na yabe kudin ma ka da ni daidai alquran na yabe kudin Allah sai ka hafe ta a to Allah wallahi sai ka wayo Allah wayo Allah wallahi sai ka hafe ta wallahi ba zan sha ban Allah ya dan kai da Allah ka da ni yanzu imin kuka kala uku imin kuka kala uku bari mu je da ka shafe wayo Allah nan ina na rike wayo wuya ne wuyan ka ne wuyan ka ne wuya ne nan fa kai mafudara ce na wayo Allah nan fa tun bi ka rike nan fa wayo Allah ka toje mun na wayo Allah nan buhun uba ga da kilere da kilere wannan wayo Allah ta tafishe shi lamarin duniya yanzu kowa ta kansa yake yi wannan ya damu da wani shi ya haɗu da wahala amma cin naka ina jin 4,000 nan tawa wallahi tallahi ta me kana nan fa na sai rago za a yi min su